Wato jama'a, idan naga mutane sun zo sun yi zamne sun kawo kyamara suna ma mutane bayani na siyasar duniya yadda take ciki, sai abin yana ban dariya. Shi yasa duk mutumin da bai yi sharan masallaci ba, to zai yi sharar kasuwa. Babu wani abu mai suna tsaka-tsakiya. Baka share masallaci ba za ka share kasuwa, babu tsaka-tsakiya. Kaga mutum ya zo ya kawo kyamara, wato yana bayanin siyasar duniya, mutanen sun mai da hankalin a kansu, wato hafloyin ɗinsu ake yi, suna kallon su cewa lalle wa'annan mutanen sun san duniya, sun san siyasar duniya, har suna ma wa'annan mutanen shinshina, wanda haƙiƙanin gaskiya babu wani ɗan adam wanda ya isa ya zo ya muku bayanin wa'annan Yahudawan kamar yadda Ubangiji ya zo bayanin su. In ka zo kana shan wahala baka san wa'annan Yahudawan ba, to ka bar Qur'ani ko baka san Qur'ani ba. Shine kawai. Shi yasa za gani duk mutanen da suke sharhin siyasar duniya kaf ɗinsu sai ka ga labarinsu yana cin karo da na juna, saboda sharhin da suke yi su ma wani abin za su kawo shi, amma abin dukkan shi canke-canke ne, inda ko ba canke-canke sai na Allah. Kadiba ka ga wa'annan mutanen, Allah da kanshi ya buɗe ya ce, ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykum al anami lamin al ghaiz ulmutu bi ghaizikum inna Allaha alimun bi zati sudur. Allah ya ce kun ga wa'anga mutanen da kuke so, su waye Yahudawa, ku kuke son su? Allah ya ce su ba sa son ku. Tare da haka ku kun imani wato da littafi wanda Allah ya sabkar da shi gabaki ɗayan shi, littafin Allah kun imani da su kuma sabanin haka nan. Allah ya ce idan kuka haɗu da su za su nuna suna son ku, idan kuka juya baya za su muku gada zare. Ka gaya mani wani mutum ne wanda ya iya bayanin siyasar duniya, wanda zai zo ya kawo fasaha ko ya gayi wani abu na ilimi wanda ya shahe wannan magana ta wahayi? Wallahi babu shi. In kaga ka rudu to baka san Allah ba, shine zaka je kai ta shan wahala. Wani wurin Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd. Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, kar ku yarda ku riki Yahudawa da Nasara, kar ku yarda ku rike su, kar ku yarda ku rike su wato majubanta al'amarinku, domin su sashen su yana son shashi. Gaya mani wace irin bayanin siyasar duniya ka isa ka zo ka yi sama ga wannan wahayin? Wani wuri Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulhiquna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati tusurruna ilayhim bil mawadda wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'aluhu minkum faqad dalla sawa'a as-sabil. A ƙarshen al'amarin Allah ya ce kar ku yarda ku riƙi wa'annan mutanen maƙiyanku maƙiyana. Allah ya ce mutanen da suka wato kora annabi, ko suka yi hinkurin kora annabi da gari, ba don kuma saboda annabi ya kawo masa abu na gaskiya. Manzon mu kenan sallallahu alaihi wasallam ya kawo masa abu, suka kokarin su kore shi. Kai a ƙarshe Allah ya ce duk wanda ya bi wa'annan mutanen to mutum ka bata hanya. Bai ma'ana ka sabka daga location inda ake son ka tafi, to ba nan za ka tafiya ba, ka kama wata hanya. To wani mutum ne wanda yake da siyasar duniya wanda ya sai ya zo maka wani bayani sama ga na Allah? Shi yasa da mutane suka aje na Allah sai suka je na gaya maka suke ta tsirkaniya mota a randa, suke ta shan wahala. Har idan mutum ya zo yana gaya maka siyasar duniya, wai yana maka sharhi, kai ka zo ka kawai kyamara haflon ɗin shi kake kana ganin cewa wai kai wannan mutumin yana burge ka. Alhali ga bayani wanda Allah ya maka dalla-dalla. Yanzu wannan shugabannin namu da suka zo suka rike wannan Yahudawan, ba gani ba abinda Allah ya ce musu akwai abin da bai faruwa? Ku zo ku yarda da su, a ƙarshe ku sayar da al'ummarku, su kuma su zo su kashe al'ummarku, kuma a ƙarshe kuma da aka sa ku manajoji suke juya ku, su ma su zo su kashe ku. Shugabanni nawa ne wannan mutane suka kashe? Duk wannan yaƙe-yaƙen da kaga ana yi, wallahi wa'annan Yahudawan tun tale-tale ba su ƙiba jininku gabaki ɗaya kaf ya ƙare akan maslahar
wato iyansu da jikokinsu da za su tahowa gaba. In kaga mutum ya zo ya rungumi wannan mutanen, ya imma mutum bai san Allah ba, jahili ne, ya imma ɗan duniya ne, ba abin da ya sani kawai sai boko ya sani, ya rungume ta, ya je ya karanta siyasar duniya, kuma a ƙarshe ya je ta karance-karancen ba zai gane komai ba. Amma idan ya rungumi na Allah zai gane gadar zare. Abubuwan da Allah ya ce kar ku riƙe su, ya ta bada dokoki, idan kuka yi kaza kaza ne, in kuka ce kaza kaza ne, Allah ya ta bada, to nan ne inda gaskiya al'amarin take. Idan kun rena Allah, kun je ku saurari na ƙato. In kun rena wanda ya halicce ku, to za ku je ku saurari na bawan Allah. Ka san ku babu yanda za a yi bawa ya yi daidai wato da mai gidansa. Wannan a hankalce kenan.